addinu an-nasiha. Allah madaukakin sarki ya halicci duniya a kwana nawa? A kwana 7. Kaga maganar ka ce za ka yi gaggawa yanzu sai lillahi. Ya kamata a ke barwa Allah komai mu tsaya akan maganar tauhidi da kaɗai ta Allah tsantsa. Kai mu in muka sa neman biyan bukata haka jagoran mu na waccan tafiyar ya koya mana. In muka sa idan mu rufe, mu ne fa muka tara al'umma muka ce ko da tsiya muka ce ranar zabe ma kar Allah ya. To yanzu suwa da tsiya ne, suwa aka bari da tsiya, wato akwai wanda ya cuci jihar Kano. Cutar da yawa jihar Kano ita ce ba a tarihin duniya gaba daya man rabiu ba a taɓa samun wanda abu ya faru ya ce kada Allah ya kiyaye. A tarihin duniya wani arne ne guda daya ya taba faɗan wannan kalma lokacin da aka kera wani shartalelan jirgi wai Titanic. Akwai arnan da ya fito ya ce wannan shipping is unsinkable, don haka kar ma Allah ya kiyaye. A tarihin duniya shi kadai ne ya taba cewa kar Allah ya kiyaye.